Watu kana jina kasan matsala tare da guda daya ina jin ka baba na an ga maka na ga maka kaga in wata ran baka kokani uwar wani ba zaka kokani yar wani kai yanzu aka tare kanwa ko wanzu kai mata zaka ji dadi ai mu kannan mu suna gida akilla ta naka kade ne yan arziki wanda azu mun gyaran fuska gyaran fuska ko kash sai dai na bar aska a can inda na wani tsoho gyaran fuska kuma an ce mun baban ka ne a'a kin burki